kamar yadda episode guda 2 ko 3 na baya suka gabata suka yi mana bayanin ɗabi'u, hadisi na farko yi mana bayanin abu guda ɗaya da annabi ya hana mu, hadisi na biyu mana bayanin ɗabi'u guda 2, hadisi na 3 yi mana bayanin guda 3. To wannan hadisin kuma akan wani episode da ya gabata annabi sai ya ƙara akan guda ɗaya, ya ƙara guda ɗaya akan guda 3 wancan da ya ce duk ɗabi'u guda 3 duk wanda yake yin su cikakken munafiki ne, in ya ɗau wani kaso wani ɓangaren sa munafiki ne, sai ya ƙara ɗaya. Can ya ce za a dasa kaza ba wa iza wa ada akhlafa wa iza tumil kana, sai kuma ya ce wa iza khasama fajara. Idan mutum ya samu saɓani da abokinsa ko da ɗan uwansa ko da makwabcinsa ko da wanda Allah ya haɗa shi zama tare, saɓani kuma ya haɗa su, kuma sai aji yana ta fabirci, yana ta kalmomi marasa kyau, yana ta faɗar kaza, yana ta zage-zage, yana ta habaice yana miye ba mu sani ba, mu da kaza, mu da a gaban mu akai kaza, banda ma kaza, ai kaza, ai duk ƙarya yake yi, duk ba haka bane ba, ƙarya yake yi, fajirci ne a ransa, so yake wai lalle sai ya tozarta abokin husumarsa, lalle sai an ga ƙasƙancin abokin husumarsa. Wannan ba daidai bane ba. Don haka waɗannan ɗabi'u munanan ɗabi'u ne, ba su da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk mai yin waɗannan ɗabi'u guda 4 cikakken munafiki ne. In kuma mutum ya ɗau wani ɓangare ne, misali mutum ya kasance ƙarya yake a rayuwarsa, baya yin waɗancan rago guda 3, to munafiki ne a wani ɓangarensa. Mutum ya kasance a'a baya ƙarya, ko kuma yana ƙarya kuma in an amince masa, to dama duk mai ƙarya in an amince masa zai ha'inci, kuma duk mai ƙarya dama ai in yi alƙawari ba zai cika ba, dama ƙaryar kenan ai. To kuma abin da ya fi komai sauƙi ne mai yin ƙarya dama in yi husuma da wani ya samu saɓani, to ya zama yana yin fajirci, yana munanan kalmomi da maganganu a kai. Ma'ana dai ƙarya ƙofa ce ta sharri, ƙofa ce mummunar ƙofa da take kai mutane da yawa zuwa ga halaka. ‘Yan uwa mu kiyaye kanmu, wallahi ƙarya ba abin yi bace. Shi yasa a cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sidqu tuma'anina, ita yin gaskiya da aiki da gaskiya yana sa nutsuwa. Mutum duk inda zai je ya ga ya sa gabansa ya shiga kai tsaye, ba shi da tantama, a karan kansa yana zaune baya jin ɗar. Don haka wal kazibu kuma riba, annabi ya ce ita kuma ƙarya kokonto take sa mutum shi kansa bai yarda da kansa ba, shi kansa shayin kansa yake, shi kansa ƙarya yake wa kansa da kansa. To in zai tafi yana tunani anya kuwa ba zai haɗu da wani ba, ai je masa ƙarya, in zai fita yana, in zai tashi, to me amfanin wannan? Don haka ‘yan uwa mu kula, ƙarya ba abin yi bace ba, ƙarya mummunar ɗabi'a ce, ha'inci, saɓa alƙawari, duk waɗannan munanan ɗabi'u ne. Mu saba da mu daina yin wannan African time ɗin, mu kanmu faɗa da abubuwa da yawa da duk muna iya tsintar kanmu a ciki. Ya kamata mu gyara. Gashi addinin ya koya mana gaskiya, addinin ya koya mana riƙon amana, addinin ya koya mana faɗa a cika, addinin kuma ya koya mana kada mu dinga yin fajirci in mun yi faɗa da mutane, mu dinga faɗan munanan maganganu a kansu, wanda ko da mutum yi wani laifin ya tuba ko ba a sani ba ko ya daina, amma dan ya samu saɓani sai a zo a dawo da wannan abun, ba wannan ba daidai bane ba, kuskure ne, kuma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u munana. Ya kamata mu ja kanmu daga irin waɗannan, mu istighfar, mu tubar wa Ubangiji, domin Allah yana karɓar tuban bayansa a duk sanda suka karɓa, kuma mu ƙudurce mun daina. Allah ka gafarta mana laifukan mu, ka sami rayuwa lafiya, mu gama lafiya. Wassalamu alaikum. Muhammadur Rasulullah.